Assalamu alaikum Allah Zainal Anbiya. Assalamu alaikum Allah Atqal Atqiya. Assalamu alaikum Allah Zainal Anbiya. Assalamu alaikum Allah Atqal Atqiya. Assalamu alaikum Ahmadu ya Habibi. Assalamu alaikum Taha ya Tabibi. Assalamu alaikum Ahmadu ya Habibi. Assalamu alaikum Taha ya Tabibi. Ya Rasulullah Allah salamun alaik. Ya Habib Allah salamun alaik. Ya Rasulullah Allah salamun alaik. Ya Habib Allah salamun alaik. Assalamu
Kita